Yawwa gashi na gama sa password, na gama komai. Bara ni login. Kana sa login zai nuna maka alam login successful. Yawwa yayi. To kana shigowa zai buɗo maka haka, da wanda ya fara yi da wanda kuma dacin yana da shi zai ga haka. To wayannan saman gaba ɗaya ba sa aiki, wayannan abubuwan da suke jujjuyawa ta sama, saboda ba a riga an buɗe su ba. Za a buɗe ma mutane account a Sterling Bank, Fidelity, Money Point, sai Wema. Wayannan bankuna hudun za a buɗe maka account a cikin su, wanda tare da ka sa kuɗi ko a ina ne kawai indai ka sa wannan account number kuma ya fitar da sunan, to kana da account da su zai shigo nan direct ne. Direct ko da yaushe kawai za ka iya turo kuɗi hankalin kwance kai tsaye zuwa wallet ɗinka. To ni yanzu ina da kuɗi. Bara farko in nuna muku yadda ake funding, yadda ake sa kuɗi. In za ka yi funding za ka shiga wannan fund ɗin ne gashi nan a gefe. Bara in nuna muku shi muku cycling gashi nan. Yawwa rato shi kan shi za ka taɓa. Kana taɓan kan shi zai loading, gashi yana loading a sama. In ya gama loading to zai shigo da kai haka. Wayannan na gaya muku in a buɗe shi zai fara aiki, kuma ko da yaushe za ka sa kuɗi hankalin ka kwance. In ka ma rike account ɗin ko a wani gun ne za ka turo kuɗi zai zo ba tare da shamaki ba. To yanzu nan yadda za ka sa kuɗi a wallet ɗinka ta katin banki, ATM kenan. In ka sa adadin kuɗin da za ka cire ATM ɗin naka, in cire 1000 misali, to za su yi cajin naira 15 ne kawai a 1000. In ka sa haka sai ka sa PayNow, in suna wucewa da kai nan za ka sa numban katin ka da komai da komai na katin naka, sai su maka OTP nan kai funding. Bara kuma manual funding shi kuma gashin da yake, za ka sa kuɗi ne a wannan account nan gashi nan Kuda Bank, ga sunan da zai fitar na sunan admin din ne. Kana gama sa kuɗin ka tabbatar ka cire receipt, sannan kuma kana da proof